Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tashar tamu. Sannan ka danna mana alamar karadawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan zauri. Kuma kamar yadda kuka ji daga mai gabatarwa, tunda zauri na ya cika da mutanen da muke gabatar da wannan shiri da su. Kamar magaji dawaki da kuma abokin hiranmu na jilla baban shirwa, kuma yau ma an kara shirin armashi dan ga makadin na jilla baban shirwa, wato ciro mantinki mai komo a madadinsu. Ne muku barka da sauraron mu na jilli kai salama mutanen sankarana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kuma ciro mantinki, ya kamata kai mana sallama. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da hutawa cikin wannan lokaci. Allah ya kawo mu wannan bayani na maza gumbar dutse gabaki daya. To magaji, mu sauraron mu zo su ji muryarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To mu sauraron mu yau dai ba za mu bata lokaci ba, tunda ran asabar kun ji mu da najalli a wani shiri na musamman da aka kira shi rugutsuman sallah. Kuma a wancan karan najalli ya faɗi abin da muke son yi mana magana a kai ba, ya yi ta mun zilla-zilla kuni shaida har yana cewa za a dafa ni. Cewa ma haka najalli ya ce mu, wani za a dafa ni a tukunya a dage-dage na ko ko ba ka faɗa ba. Allah ƙara maka imani, Allah ƙara maka imani. Wutar da huwa ka ai tana da wuya ko kuma dai abin da ci ke ran ka ya daɗe masu sauraron ma sun da yau. Wai wani ya kwatanta wani ƙato kamar ni cutu ani ba ƙato bane. Akwai hidi ka a sake sai dai kar a kuma sai ka ce me a cewa kai ni nake cewa wannan mutumin ƙato ne, dan kai ƙato ne kaman ka, sai ka ce kai ƙato ne, ce babu shakka. To domin duk inda ake ƙato ka kai kamar kai kenan, dan mutane ba san ka ba, gajere ne kai mai faɗi ka ce zaman ni sai dai kai sai ka ce dan yaro ne amma fa ya girme ni. Subhanallah, na jallu ba karamin tsoho ba ne, sai dai Allah ya ba kyakkyawar ƙira. Gashi in ka gani sai ka ce ba shi ba ne. Kuma sauraron mu in ku ga kun gane jelle za ku tabbatar da abin da ke faɗa. Allah ya taimake ka. To kafin mu faɗa cikin shirin nan, ya kamata ciro mun komo ma sauraron mu su san akwai komo a wannan ɗakin, dan wanda muke son a ziga mana na jelle da sauran maharba irinsa na cikin gida. Allah ya taimake ka. Ka san na gaya maka mun yi magana da sarkin baka. Allah ya taimake ka. Ichi zai kawo mana ziyara ba mu gaishe ba. Mun yi magana da Galadiman baka, shi ne kuma Yakubu. Shi ne Malam Yakubu. To shi ma bamu gan shi ba, bamu ji shi ba, bai gaya mana uzuransa ba. Za su zo. To kuma dai saboda haka ina son ka taɓo mana su, kuma ka taɓo mana jalle kafin in sake shi. Allah ya taimake ka. Abin da ya sa na gayyace ka nace ka zo a wannan rana, na jalle yanzu gaddama yake mu. Na taɓo shi a waje ba san ya faɗa, saboda haka nake son yau yi masa taron dangi ni da kai. Allah ya taimake mu. Bawa da baki. A to ai gashi. Ina da abin faɗa. Ana dawa
abokan jarida aji idan muka ga lokutun kun bauna ranan da kan muka dawo gida kai na jalli baban shirwa gida radio rahama baba da yaro rahama baba da yaro rahama mada kin kano bardan kano alhaji garba baban ladi mai dogaro da ikon Allah kilishin bakin buri sai arna na mankare sai bai ba baban ladi kalashin kura wana daji in zamu da kwana kar ka ji tsoron bauna wuya in ji gada wuya in ji barewa kai na jalli baban shirwa nan harba cike harbi tana ko kawo cire kyauro idan na jalli ya harbi kutun kun bauna sai an dafa hi karfin ya fita to halallai Allah ya baka rana ta gari to daga ta ai na ce taron dangi zai yi masa Allah taimake ka yau abinda baya son ya fada din nan sai ya fada na jalli baban shirwa Allah ya taimake ka nayi da kai ka gaya min yadda kuka yi da babala duna kage wannan satin balle sai dubuta tare duna sai an tando to gashi mun hadu da ni da makadin maza kuma kaji abu ne ce maka kaci ya ce kai kilishin bakin buri ne sai arna kafin karfe kare maka da ya ce in karfe kare ba ka yi wa daji ba ko ba ka ce ba ya bati yake ne sai dai labari ya bati yake in karfe ya kare sai labari ya tare ya da jiko kigindin murhu ana da can da wani da wani bukan je da ki tashi wata na jalla haka zai koma alhamdulillahi mutuwa mai kaula shawara masu sauraron mu suna bin ka bashi na san da shi na babala duna wanda kace yana cikin iyayen dakin ka wanda suka burge ka lallai magana mai tarko tabbas to yanzu zaka yadda ko ku sai mun saki zuga ka shi ai ya san kiriya dan ni ma yau kaji ina cikin kirarin dan haka ni ma na fara zuwa a ai binjima za mu baka mu baka binjima mu baka warki mu baka bantuma sai mun je goza baka kwashan lari sannan sai mun je goza da kai za a tuyo me na sabe riga ko tafiya ta tayi a wai goye ka sani nan yawa ai ya baro kan mun sa gida malam doki Allah ta muke ka kana nan ne da shi akan babula duna ba san abin da ya sa ka za ka muka da shi harkar wanzanci haka ba da sallah ka gani saboda haka wane ne babula duna nan ne zan gaya maka babala duna kuwa to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa rahim sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid nan tasibu falata ba idina wa babakan naqifu falata daridina wa iyyaka nas'alu falata kayyibuna Allahumma arhamta raru ana wa amin kaufana wa taqabbal a'malana wa asali shi ahwalana wa ja'al bi da'ata ka ashtagalana wa ila alkhairi ma alana wa hakim bi ziyarati amalana wa katum bi sa'adati ajalana hadha dhillina zahiri bayna yadayka wa halana la yakfa alayka amartana
fatarakana wa nahaitana fartakamana wa la yasauna illa afuka fa afu alana ya kaira mamuli wa akramal masuli innaka anta afu ghafurur rahim ya arhamur rahimin ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiyaihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alina ma'ahum ajma'ina rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa la hawla wala quwwata illa billah Allah ka tahimu lafiya amin akan abinda ka tambaye ni abinda na so da kai shi kai mun wanda da can sabanin haka idan na koro maka labari so nake in masa shimfada da matahin kai magindin zama domin ko da mai tambaya zai bugo mun waya ko zai bugo maka waya ko zai zo ya tunkare ni gaba da gaba na daga cikin iyayen gidana Baba Laduna kafin ga mun shi awul Laduna nan yana da ransa koko ya mu Baba Laduna ban san ba gaskiya magana ta Allah duk ta kan wanda kake da shi ba san da yake ciki ba to misali wannan sana'a ta ku ya take ne alhamdulillah zan warware maka ita ai na baka tambihin ta nace maka kamar aikin maka ce wani in kuka hadu kun hadu kenan hayyo matanagi ba za ku ƙara haduwa ba wani kuma kaga wani gari ne zai hada ku a garin ya sauka bayan yana na a garin nan a haka yake fita ya sana'a sa su a hawo mota misali yanzu bari mu baka misali ai nan dai Kano state jaha ce guda kuma babba to idan akwai kurmi kamar misali jejin Falgore kaga ina jahar Kano ne haka ne to kaddara a ce duk wani maharbi jejin Falgore zai to duk maharbin da ya kwana a cikin nan garin Kano da karfe 2 zai fita na yamma eh wani 2 da rabi wani 3 can jejin za a tunkara wani su faso wajejin ta gabar da shi wasu faso masa ta yamma wasu faso masa ta kudu wasu nan ta arewa duk gaba daya daga jahar Kano aka tafi kowa yanne sun san inda za su yi ku domin kowa da inda da kurmin da yake ganin in ya bi zai ci abinci to dan haka gari zai iya hada ka da maharbi ku kusan shekara kuna zuwa kuna fita wallahi in ba ganin sa kai da janjami ba ba za ka taba gane maharbi bane imma kuma akwai ta kasuwa da kuke kai nama ko makamancin wannan idan ba ita Allah ya kai ku ba ba za ka taba gane ko maharbi bane ba sai dai idan kai ka goguda abin kamar iyayen ɗakin mu wanda suka goguda abin suka wa abin riga da wando da komai sun san abin ko da ba abin to sun ga maharbi sun sani to daga ɗabi'unsa eh ko a tafiyarsa wallahi to so dan haka a sannan ne za ku haɗu da mutum to irin wannan haɗuwan muke haka idan Allah ya sa hankalinka ya kwanta da mutum take yanki sai ka je kai masa alheri ka girmama shi ka bashi girman sa ka karrama shi domin shi durƙusawa da ba gajiya bane a haka ne nace aina kake kanan garin zai hajin jikin sa wani yace ina kayan sana'ar wani kuma ba zai gane kai maharbin bane ba a zai ce aina kake kake ko sana'ar me kake ko kuma daga ina kake da zama aka ce ai sana'a mu daya idan kana da saurin kwaroto ta magana in kuma ka saurin kwaroto ta magana idan ka boye masa sai ka shiru da bakinka ka ga ina inda ya sa gaba domin wani kai ba za ka yadda ku hada jiki da shi ba gashi maharbin ne saboda me ba yaranka bane wanda ku yake yaranka ko katilin wani makatulin kuke a can jahar ku idan kuka je gurin harbin wallahi hadewa yake to saboda haka dai yanzu baka san inda ba kai labarin Baba Laduna eh tabbas mai gidanka tabbas domin jeje ne hada mu dare in kuma na dare Allah ya sa wanda ya san shi ko shi kansa in yaji mu muna gaita su mutaran a wannan filin so dan haka mutanen nan guda 4 zuwa 5 har yanzu wallahi bana ce ga inda rayuwarsu take ba to yanzu dai Baba Laduna muke magana ka tsallaka kuma ka shiga wani yo ai abin da isa akan sa nake magana ne kai ai nayi ka fara jin mutum ko hudu da nawa ka tambaye ni a yanzu dai Baba Laduna muke magana to alhamdulillahi me kake son in gaya maka na sai kan hanya nake a ai ko me dan haka ai na fara baka labari can baya mun zauna da shi a akure ga yanda muka yi da shi da ori dan haka ba zan taba koma baya ba tunda masu saurari sun san me muka yi sai in dora daga inda muka to bismillah Allah ya hada tafiya ta da shi bayan mun zama akure da shi zama akure da shi ba dadewa muka yi ba sai ki cada ni to ni fa akwai abokan tafiya ta wayanda dai shekara mana haduwa da su a Osun shi babali eh anan jahar Osun sai na ce to sai ki cewa ya kake gani tunda an samu abin da aka samu gida za ka koma ko ka wucewa za ka yi tunda naji ka ambaci wajen bini kai sai na ce a sai in bi ka mu tafi sai ce da ni to mu hada ka mu fita
tabbas mutumin na Allah saka masa da alkhairi yana da san bako kuma yana da karrama bako kuma baya da fushi yana da yawan wasa da dariya haka ba shikenan muka kama hanya muka tafi da shi sai shine farkon sauka ta a waina waina gada shine farkon sauka ta a waina akwai wani bawan Allah ana ga masa Alhaji Umaru na'am a shekaran Alhaji Umaru harka albasa yake na'am muka sauka a cikin gari da ke galibi in mun je zamu sauka a tasha muka sauka tasha gari yawai zamu nemi inda maharba suke ko kuma mahauta domin galibi idan aka kashe babban nama suna saya suna sayan gadina in an kada bauna kwa ina take za su saya in dai ba kulmin yayi nisa da yawa ba za su je a fito da ita su zo su wannan su biya dan ko anan Benin din akwai lokacin da ban taɓa mantawa ba wasu maharba ba tafiyar mu ɗaya ba kuma ba harbi ne kai ni ba wanzanci ne kai ni ina Edwawa anan bakin kamfanin Big Joe suka harbo ta bauna mahauta ne suka sai ta ko mu da ba a jarbin da mun ci arzikin ta so dan haka a waccan tafiyar shikenan muka zo muka sauka a tasha da muka sauka a tasha gari ya waye muka karasa nan kasuwa sai na tambaya sai ce shi asalin sa ba Kano ne shi wannan Alhaji Alhaji Umaru mai albasa din Alhaji Awul mai albasa Alhaji Umaru na'am yace ni asali na ba Kano ne domin uwata ba Kano ce amma ni ba dan cikin Kano bane hasali na dan kauyen Bici ne na'am sai na ce da shi to ma da la'ani na ga na gida sai ke cewa da ni ka taba zuwa nan nace a nace akwai wanda na sauka tare da shi shi kuma akwai wa'anda yake zuwa su hadu tare da su abinda yasa na zo nan dan in ido da wanda na sani kada tafiyan mu tararraba da shi ko yace zai koma ko yace zai gaba ni kuma ce zan baban san kowa ba yake ce mai ni dan kasar Bici ne kuma sana'a ta albasa kuma wannan ita ce sana'a ta yace nayi gora da a ifan to amma na bari yanzu na kama wannan harka albasa sai nace da shi to a ifan da aka zauna yace da sulago hinjirgi to kuma sulago hinjirgi mun zauna da shi a Sabaure sannan na gina shi ma harbi ne a shi mai harkar goran to to she karbe ni hannu biyu zai sai mun asho malo zai sai mun amaladudu zai sai mun pupu zai sai mun kwama yi mun 19 ta'aziki duk irin abincin nan da muka ga zamu iya ci ne ba yana sai mana yana sai mu kwanan mu biyu ba mu fita ba to ashe shi wannan ban Allah da ya dauke ni babu laduna a ko su sakwata da yake tafiya tare da su daya ana gaya masa Jafaru daya ana gaya masa Jafaru dan ana fada masa Iro to sun riga sun shiga ba su fito ba sun shiga jeji eh sai yake dakon su kawo jirgiyan sun kawo an saya mu fita tare ban masa tambaya ba bai bani amsa ba ban yi garaje ba duk abin da wannan bawan Allah ya mun na kan je in masa alherin sa in nuna masa ga yadda akai ga yadda akai ga yadda akai to anan ne na ga maharbi zahiri kuma na ga maharba zahiri dan su kansa sakwata nan sun gaya min yan jihar ya wuri ne su idan da na san inda suke wallahi sai na koma garin su kaga dai nan muka hadu nan muka rabu suna da wani yaro yaron bai fi gurgu ba to amma ya fi shi kwarin jiki yaron yana da hanzari yana da zafin nama dan su ne suka tawo tare da shi yadda suke da warkin gindi haka yake da warkin gindi yanda suke da warkin rataye haka yake da warkin rataye yana da dan yaro garin yaro ne amma fa ba harbi yake yi ba iyayen yake bi duk wahala tare da shi za a tafi idan suka ga tandamar da za a hauta fa karfin sa ya tsaba shi a kasa su da hihe asuba a bai shi kadai jiji a bai shi shi kadai kuma babu bindiga ba komai shi wannan baba laduna muna tare da shi ya riga ya san haka ne bakon abu ne ta mamaki ashe shi ya riga ya san haka akwai wani yaro nasu Salihu da suka yaye shi shi ya tafi makaranta wannan zuru suka ya bar iyayen da wannan harbin da suke yake bin su ya tafi makaranta zuru to shi kanansa suka dauka su kuma haka suke ƴaƴan su gidan maharban su an ci haka suke so da su suke wa naman daga gaba da gaba duk da suna shakkarsa dan na baka labari domin harbin da yace ba tsoron naman dawa Allah wallahi Allah ko bai hadu da naman dawan bane to da me yake neman shiri a zauna kara zuba man aje gurin sa a ce za a kama shi in ba a rarrabe da migirban sara ya kuwa ba so dan haka a wannan tafiya shi wannan baba laduna ya rike ni da yazo ma hasali da shi wannan Jafari ke ce a naga ka zo mana da bako sai ya ce ai dana ne dan yayana ne ka kuka ba zan manta da abin da yayi yace dan yayana ne haka idan zai lahi dan sa ne eh yace dana ne dan yayana ne
kuma idan ya to lokacin da muka yi haka da shi sai na mai da shi ubangida na bana harbi ko ido ya dauka ya nuna min bazan bu ba zan ce da shi an kai da kai aje ci haka je mana aini na ce a ce habaran kai ai muna tare ai alhamdulillah ai ina biyayya na dinga mai cali ina ban sa to da muka je sai naga abun di ya zo daya da wayancan kusan har kusan halin su daya suka karbe ni hannu bibiyu ba sa zolaya ta na farko ba sa shirye mun mugunta basa zolaya ta kuna zaune tsakani da Allah eh wallahi muna zaune da su gwanin sha'awa alhamdulillah rabbil alamin kuma ko bayan wannan abu da akai a yanzu ina baka labarin ina jin dadi a cikin zuciya na ne haka kuma ina yi musu addu'a ta alkhairi Allah kiyaye bayan su Allah sa bayan su take wannan sana'a ta su ubangiji Allah ya kafa ta a gidan kuma ya zamana Allah ya mata gindin zama wayanda Allah ya nufa da gada Allah ya kiyaye musu zamani muna tare da shi baba Laduna da su yanda nake masa biyayya haka nake musu kuma wani baya tsegu mun wani a cikin su din na karance su rannan wancan inda shi barin fara baka labarin abin da ya bani mamaki da Jafaru Jafar Boshi shi Jafaru wanda ya dauko din dan kanwarsa ne wancan kuma dan sa ne wanda ya haifa domin shi Jafaru yayi shekaru kamar bafa wannan kamar Musa Jeli eh yayi shekaru kamar bafa amma kuma da kaude shi dan kaga yana bin dutse yana mika bindiga sai yana kama da fara haka ko yana kama wannan gurguru yana hawa Allah ba ka ce shine ya yi wannan shekarun ba sai dai in yaga abun mahayin ba zai mana ba yace da mu mu zaga gindin dutse mu soka kasa ko kuma idan kai wallahi wani hawan in yi mu da hise gobe haka muke tare da shi to rannan fa sai akai wani abu kamar ko kuma in ce ba rahin sa'a ba sai akai wani abu kan mai uwa da wabi akwai wani berabi lambu yake kusa da inda ya wani rogo gaba da zaka shiga jejin kenan ko kuma in ka shiga jejin ba zaka ba kai nisa ba zaka tadda shi yana korfar ruwa a dutse yana ba wannan dinsa wannan abun a gushi da kuma wannan abin da ake yankawa da ake sa makuli gurji eh to yana kwakwara musu ruwa tunda da barija bace ba kuma ba sakowa yake ma daga dutse sai shi wannan mutumin sai yake cewa akwai shanu anan sun fice inji shi Jafaru akwai shanu ka san shanu da wuki ba kwani kenan bana ke sai yake ce akwai bona amma yana da nisa sai yace to a nuna masa sawunsa sawun bona eh sawun bona ko kuma a nuna masa inda suka sha ruwa ko yace a'a ai kuna bi ana ganin ku ko da yaushe yace to muna bi ba mu san inda suka bi ba inji shi wannan Jafaru na'am yace ai ba mu san inda suka bi ba baba Ladunan nan bai ce kalaba muna bi kamar leban zane di inda akai mu MB ne to akai tafiya aka tadda wannan bai rabe ake masa wannan tambaya sai yace to tunda magariba ba tai ba ku nemi guri ku hau tunda ni dai ina nan ban ji kukan su ba tunda ba ganin su zakai ba rinki ya rufe gurin da kurmi shi burtalin ma da suke bi sama ta sarki he dai ka kaman hanyar bira a yayi sai dai ka ji tafiyar su in kusa da gurin kake ka hau sama in ka gan su la ba asa in ba gan su ba in sun cin maka wani ya taba su su haye ma idan kuma ba san mutum ba da sun ganka su tashi a guje haka suke sai su guje ma eh tabbas bauna duk fadan tambata san mutum ban ta ganki tsoran sa take gaskiya in kaga ta san masa wallahi kure mata guri yayi to shikenan sai wannan bawan Allah ya zo ya bi kasar sawun wannan abar sai ya dura a goren shi wannan Jafaru sai ya dura a goren igiyar sai shi ma baba Laduna sai ya diba sai ya dura a goren igiyar sa wane ne goren igiyar wata yar buta ce yake ake daddaura ta jikin jaka na'am sai ya dura sai ya toshe kamar da irin ta kamfe sai aka kama hanya sai aka tafi ana tafiya sai aka je sai aka tarar da kahi kuma danye kudan jeji na bi haka sai ya iba ya murza kahi wannan ba ya iba ya murza a hannunsa ya murza yace shine sai shi baba Laduna yace ba na gwanki bane ci kai ba gwanki bane ba sani yani wannan ba sakwacen kenan sai ya iba ya murza a hannunsa mu mu biyan nan da mu da dan uwansa dan nan muna bi da wannan karamin yaro muna bi
sai shi ma da ya iba shi ma baba laduna sai ya iba sai ya mutsaka hannunsa haka to abin da ya bani mamaki he suka ebo wannan kashin nata suka sa a hannu he suka samu gyada mai zabuwa gyada eh wata gyada tana nan ana auna da ita adawa na za ga kala bi gare ta to he suka hada tare da wannan kashin baunar a bakin sa suka tauna suka tauna suka tauna gashi danye suka furzo shi a hannunsa suka shafe fuskarsa suka shafe hannunsu suka ce ni ma yi to makai wannan yaro mai wannan yaro shi mai muna ta tafiya muna tafiya sai magariba ta sare mana da magariba ta sare mana sai aka ce to a tsaya sallah aka tsaya aka yi sallah aka yi kama aka ci tunda muna da doya kama eh ta doya ba na'am aka yi kaman doya aka ci sai aka ce to a tashi a sa fitila aka sa fitila sai shi wannan baba laduna ya ce to tunda mun yi musu haka ba wani abu za a yi ba a daure musu kasa da inda suke yake gaya wa wancan mutumin yace kana da gamba ne he dariya ce ina da ita kafi ni sani yau he karan manoma muna yi da kai sai suka yi abun su tunda ni ba kone ban san me suke nufi ba ni har na dan jiki na gamba irin wacce ake zanar da ita wanda ba wanda ake alƙalami ba wanda na taɓa baka labarin ta wanda tabbas in mutum yana da gamba in dai tana da rai ba ta mutu ba ya turara ta anan iri iri ce kowanne akwai abin da ake gamba a kansa wani yana gamba sadan barewa wani yana gamba sadan gada wani yana gamba sadan kagi wani yana idan kaki da dabbobi da wanda kowanne da kai kuwa so wani yana idan mai kumba wani dan mai kofato yake amma ni ban taba gano wanda yake gamba dan mai fuka fiki ba Allah bai taba nuna mun ba duk wanda muka zauna da su shi kenan sai ki cha kana da gamba Mun gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukan mu dake Facebook ko Instagram ko ko YouTube din domin samun wasu sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna alamar kararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun dora sabar ka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure ku ke danna mana alamar like. Sannan za ku iya danna share.